Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Hello? Uwar gida? Kage baki. Tun da zaman nan ba za ki iya ba, ki je na sauke miki saki uku. Ni ba ma na jin ki sosai, bara na sa asibiri. Ta. Ki je na sauke miki. Ba dai ka sake ni ba, na ji ka sake ni. Wallahi sai na samu gora don kutumar ubanka in shimfiɗa maka kan bayan daidai tsakiyar spinal cord ɗinka don kutumar ubanka. Wallahi sai na maka abin da sai na illata ka. Alabashi idan ka je aka kai ni police station in ce ban san nayi ba, kila aljanu gare ni, kila sun tashi ne. Wallahi tallahi ba ka samun ciwon zuciya ba. Saki uku wata biyu dan iska ne dama can. Tab, Allah ya taimake ni, na rabu da kaya. Raba ta dalle. Aba malam, da girman ka zaka jijjige min bishiya? Langalangan ma ba za ku bar shi ba? Abada. Kai kuma ka zo kana damuna, ka rabu da ni da abin da yake damuna. Ka san me yake damuna ne? Abin mana me yake damun ka? In abu magani ne ba sai a magance ma ba. Me rayuwa? Ai ka dan uwana ne musulmi, ya kamata ka faɗa min damuwar ka sai a yaye. Gama, to bari zan gama. Ayo. Ka gani? Bara asisa din ne bai taɓa ɓata mu da baka sojoji a garin ne tura mu kiran din ne ga yanda za a mai aiki. Kai jikinka duk yunwa. Ayo. Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV.